أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الجبار شيخ محمد ناصر كبارا يا ساكي فتوى يا قريتا صحابي منزل الله صلى الله عليه وسلم مالك ابن صعصعة domin ya rawaito hadithin Isra'i da Mi'raj yake cewa wannan tatsuniya ce, babu wani abu sunansa Isra'i, babu wani abu sunansa Mi'raj, yace tatsuniya ce kwata-kwata. Anas ibn Malik shi ya kirkiri Malik ibn Sa'sa'a domin ya cimma burin sai biya bukatarsa ta bagana akan Isra'i, don haka ya ce Isra'i da Mi'raj ƙarya ne. Za mu ji abin da Abdul zai faɗa kamar kullum, kamar yadda muka saba, sai mun sa shi 'yan uwa sun kalli abin da ya faɗa, in yaso sannan sai mu dawo mu yi raddin wannan magana da Abdul Nasir Kabara ya fito yayi akan wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma magana kan Isra'i da Mi'raj. Mu kalle shi magana. Mun zo kan Malik ibn Sa'sa'a yau gashi muna Lahadi. Na ce muku ba wanda ya taba sanin akwai wani sahabi Malik ibn Sa'sa'a banda Anas dan Malik. Banci kadai ya san Allah ya Malik ibn Sa'sa'a. Marwaici mafanza na labarin Isra'i, amma mutum ɗaya ne ya san shi, wanda zadda annabi rasu bai da wayo. Babu wanda ya san Allah ya yi wannan sahabi banda Anas bin Malik, kuma bai taɓa zantar da shi ba sai a ɗabakar uku da ta yi ƙasa ya jifa da shi ma dama bukata ce biya saboda waɗanda suke rayu a lokacin, ya sa'a musu tunani da gari ya sarara ya dinga ruwaita kai tsaye. Duk inda ka ji Malik ibn Sa'sa'a na tabbata maka rawi gun Anas dan dabakar uku ne. Yana zuwa dabakar uku za ciru ba za ka kuma jin Malik ibn Sa'sa'a bakin sa. Da dabakar hudu dabakar bai kuma faɗar sa ba. Dan haka Malik ibn Sa'sa'a tatsuniya ce ba a yi shi ba. Irin yadda labaran wannan na Mi'raji na Malik ibn Sa'sa'a tatsuniya ne, shi ma Malik ibn Sa'sa'a din tatsuniya ne, ba a yi shi ba. Wanda tewa ciwo tabbatar min da shi a bakin wani mutum ba Anas ba, kuma kai ba ma magana tabbatar da shi ba, ya fito min da shi a wata waƙi'ar bayan wannan. Sau ɗaya fito a diramar ya ɓata shi kenan, ana gama biyan bukatar da shi aka yi jiba da shi. In kana da wani gu da Malik ibn Sa'sa'a ya kuma fitowa a wata waƙi'a a zamanin annabi, to ina cigiyarta. Ni kam na kore, na ce babu, na cika baki ko to sace bakin kawuta. Kamar yadda kowa ya ji, Abdul ya faɗa cewa Malik bin Sa'sa'a ba sahabi bane. In sahabi ne a nuna mai ruwayar da ya kawo banda wannan da Anas ya ruwaita da gare shi. To abun mamaki shine kullum Abdul cika baki yake cewa shi malamin hadisi ne. Duk duniyar malaman hadisi babu wanda ya sharɗanta wannan ka'ida da Abdul ya kawo, sai shi ya kirkire ta yanzu. Dama khalif to oraf, ka saba ma abinda musulmai suke a kai, sai ka kawo naka sabo wanda kai ka kirkire shi. Wataƙila yanzu a nan sabon ilimi Abdul ya kirkiro. To idan hadisi ne, malaman hadisi sama da shekara 1000 sun yi rubutu akan wannan mas'ala. Shin ka'ida ce sai tabi'i ko wani ya yi ruwaya daga wajen sahabi sama da hadisi ɗaya sa'an nan zai nuna cewa wannan sahabi ne? To duk malaman ilimin hadisi ba wanda ya faɗi wannan ka'ida sai Abdul To dama wannan ƙa'ida ce ta 'yan tasha, ƙa'ida ce ta waɗanda ba su fahimci menene hadisi ba, su suka yi kawo ta akan haka. Bari mu kalli abin da malamai ma'abota wannan ilimi suka faɗa dangane ga wane ne sahabi. Idan muka ga wannan sannan mu biyo kuma maganganu Abdul mu gani ya za mu ci karo da su, mu ƙara warware su. Ƙa'ida wanda ake ce ma sahabi, littafin Abu Amr mai suna Ulumul Hadith, abin da ya faɗa akan wane ne sahabi. Sai yake cewa ma'rifatu sahabi nau'i na 39, ma'rifatu sahaba radiyallahu anhum. Bari mu ji ta'arifin wane ne sahabi a wajen malamai. Sai ya ce hadha ilmun kabir. Bari mu ji ta'arifi yanda ake gane sahabi a wajen malamai ma'abota wani ilimi na hadisi, wanda Abdul ya kutse a cikinsa. Suka ce hadha ilmun kabir qad allafa an-nasu fihi kutuban kathira ومن أجلها وأكثرها فاعدة كتاب الاستيعاب لابن عبد البر. wannan malamai da yawa sun yi rubutu akan wannan qadiyya,
to kuma za mu kalli yaya ake gane wane ne sahabi, sannan kuma yanda ake malamai suke fito da wannan ka'ida din. Bari mu ga abin da malamai suka fito da shi a cikin littafin Ibn Salah. Ga littafin Ilmin Rijal, nash'atu wa tatawwuruhu min al-qarn al-awwal ila nihayat al-qarn al-tasi' na Sheikh Muhammad bin Matar Az-Zahrani, Allah ta'ala ya mai rahama. Ka'idodin da suka fito da su malamai ma'abota wannan ilimi ta yadda ake gane sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi a shafi na 71 yake cewa turqu isbatu suhba, hanyoyin da ake gane wane ne sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce summa magana Ibn Salah zai kawo maka, sai ce summa inna kauna wahidin minhum sahabiyan taratan yu'rafu bit tawatur wa taratan bil istifada al qasira an at tawatur wa taratan bi an yurwa an ahad as sahaba annahu sahabi wa taratan bi qawlihi wa ikhbarihi an nafsihi ba'da thubut adalatihi bi annahu sahabi wallahu a'lam. To wannan abubuwa guda biyar da za ka gane ga su kamar haka. Na farko, yaya ake gane sahabi? Sai malam ya bayyana maka su gaba ɗaya a shafi na 72 ɗinsa. Yake cewa ga magana Ibn Hajar, ma'abota na ilimi na hadisi, ta yaya ake gane sahabi? Shin sharaɗi ne sai ya yi ruwayar hadisai biyu ko kuma yaya ake gane sahabi? Hanyoyin da ake gane sahabi, na farko suka ce an yathbuta bi tariqat tawatur annahu sahabi. Hanyoyi mabambanta da aka sani na tawatur su tabbatar da cewa wani sahabi ne, kamar wa? Kamar yanzu ka ce Abubakar, ko ka ce Usman, ko ka ce Umar, ko ka ce Khadija, ko ka ce Aliyu, ko ka ce Aisha, ko ka ce Abu Huraira. Duk wanda yake jin wannan sunayen ya san kawai sahabi kake magana. Shine hanya ta farko da ake gane sahabi, ya zama da an faɗi sunansa kowa ya sani. Hanya ta biyu, al-istifaratu wa shuhra, a samu hanyoyin da ake tabbatar da hadisi, a ce wane ya rawaita hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya faɗi sunansa sai an jingina shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mutane za su gane cewa wannan sahabi ne. Sannan hanya ta uku, ai suka ce an yi ruwa an ahadis min sahaba anna fulanan lahu suhbat mathalan, a rawaito daga wani sahabi ya ce wane sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas ibn Malik yake cewa Malik bin Sa'sa sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma wa kaza an ahad tabi'in, tabi'i irin su Sa'id ibn Musayyib ya ce maka wane sahabi ne, ko kuma wani ya zo ya ce maka na yi ruwaya da kaza daga sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bina'an ala qabulati tazkiyati min wahidin wa huwa rajih. Hanya ta hudu, aw yaqulu huwa idha kana thabit al-adala wal mu'asara ana sahabiyun, ko mutum ya ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kaza. Wannan hanyoyi ne da malamai suke tabbatar da wane ne sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun kalli wannan, to mu dawo mu sake kallon wannan littafin Al-Jabbar. Ruwatul hadis su wa suka yi ruwayar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Na Awad ibn Humaid Ar-Ruwaisi, ga abinda wannan malami yake faɗi a cikin littafinsa dangane ga sanin wane ne sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sai ya yi ruwayar hadisai da yawa shi ake gane cewa sahabi ne. Wannan ilimi ne mai zaman kansa da malamai magabata suka yi rubutu a kansa, cewa ba sharaɗi ba ne kai ka kawo wani sharaɗin. Duk duniya babu wanda ya kawo wani sharaɗin, cewa idan ana so a tabbatar da wani sahabi ne ya zama yana da hadisai da yawa, wannan ba sharaɗi ba ne. Ka ji sharuɗin da malamai su Ibn Salah suka faɗa yadda ake gane wannan. To wannan ba sabon abu bane cewa akwai sahabi mai hadisi ɗaya, akwai sahabi mai hadisi biyu. Wannan ba sabon abu bane. Sama da shekara dubu malamai sun tattara waɗanda ba su da hadisi sai kwaya ɗaiɗai, da waɗanda kuma babu wanda ya ruwaya wajen sai mutum ɗaya. Kamar yadda kake kokarin ka kore sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ka'idar ka sa wajen kore sahabi, ba wanda ya sa wannan ka'idar. Domin malamai da daidaiwa sun san da wannan ka'idar, sun san da cewa akwai sahabin da hadisi kaɗai ɗaya gare shi, akwai masu guda biyu. Sa'annan mu dawo kuma mu kalli wannan sauran abubuwa din. Kaga abin da malami yake cewa ma'rifatul wuhdan, hanyoyin da ake fa'idar sanin ilimin hadisi wanda suke hadisansu guda ɗaya ne, ko kuma ba wanda ya rutu a wajen sai mutum ɗaya. Ga abin da malami yake cewa ma'anar wannan a istilahin malamai shine ce man lam yarwi anhu ghairu rawin wahidin, wanda babu wanda ya ruwaya wajen sai dai mutum guda ɗaya, rawi ɗaya. To ashe kenan malamai sun san da wannan, shi yasa suka sa mai al-wuhdan, ma'abota ɗaiɗai, wanda suke da ruwat wanda rawinsa guda ɗaya ne kawai, sai suka ce wuhdan
wa huwa man lam yarwi anhu illa wahidun walau summiya, wanda babu wanda ya ruwaya wajen sai dai mutum daya ko da ku an ambace shi. To sai ya ce maka misalin sa min sahaba Wahab ibn Khambash wa Muhammad bin Safwan al-Ansari lam yarwi anhu ma ghairu Amir ash-Sha'bi. Yace wannan sahabban guda biyu babu wanda ya ruwaya wajen su in banda wannan sahabin. Ma'ana in ka je ka ɗauki Muhammad bin Safwan al-Ansari ba za ka ga kowa ya yi ruwaya wajensa ba sai dai Amir Sha'bi. Haka ne in ka ɗauki Wahab shi ma ba za ka kowa ya yi ruwaya wajensa ba sai wannan Amir Sha'bi ɗin. Ashe kenan ba bakon abu bane wajen malami. Balle ka kawo wannan ka'idar yanzu. Sannan malamai magabata sun yi bayani akan muhimmancin ma sanin wannan ilimin. Daga cikin abin da suka yi bayani na ahamiyar sanin wannan ilimin, kula da malamai suka yi a wajen sanin cewa wani ma hadisi ɗaya gare shi ba hadisai da yawa gare shi ba. Da haka in an gani sunansa a wani waje to ba hadisinsa bane ƙarya aka yi masa. Na biyu, dan a kore waɗanda ba sahabbai ba kasu shiga cikin wanda suke sahabbai. Na uku, duk mutumin da ya zo bayan shekara 110 aka ce ya yi ruwar hadisi kuma shi sahabi ne, to wannan malamai sun ce ƙarya ne ba sahabi ba ne. Da haka sun san su waye sahabbai kuma sun san iyakarsu. Sannan a bambance tsakanin sigaru sahaba da kuma kibaru tabi'in. Su waye manyan tabi'ai, su waye kuma ƙananan sahabbai wanda suke yan ƙanana ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya kuma sun gan shi. Dan haka ba wani sabon abu ne wannan abun Abdul Jabbar a wajen malamai sai riga sun san wannan. Shi yasa malamai man abota ilimi suka yi rubutu wayanda ma suka rubuta littafi akan wannan. Akwai irin su Imam al-Bukhari ya littafi mai suna al-Wuhdan. Sannan Mufradat wal Wuhdan na Imam Muslim ka gan shi nan. Malamai sun rubuta wannan sun fitar da ka'ida ta wani ilimin cewa akwai wanda suke da hadisi ɗaiɗai, akwai wanda suke da hadisi biyu ga na al-Mufradat wal Wuhdan na Imam Muslim Ibn al-Hajjaj an-Nisaburi, wanda suka nuna maka cewa ba sabo abu bane wannan. An riga da an san suwa suka yi ruwayar hadisai ɗaiɗai, suwa kuma suka yi ruwayar hadisai biyu, ga sunan da yawa malamai sun riga da sun san wannan kuma sun fitar da su. Dan haka ba sabon abu bane Abdul Jabbar gashi al-Mufradat wal Wuhdan. Da haka wannan ka'ida taka kai ka kirkire ta yanzu. Su ma abota ilimin sun san akwai waɗanda suke da hadisi ɗaiɗai, sun san kuma akwai wanda babu wanda ya ruwaya wajen su sai mai hadisi ɗaya. Imam Muslim kuma tun shekara ta 261 ya bar duniya, yau shekara 2200 da kimanin haka da barinsa duniya. Ashe kenan wannan sanannen abu ne a wajen malamai. Kai ka kirkiri ka'ida ka ce wai ba za a yadda da mutum ya zama sahabi ba sai idan yana da ruwayar hadisai da yawa, domin ka kore Malik ibn Sa'sa cewa ba sahabi bane saboda baya da hadisi sama da guda ɗaya. To ka duba wannan littafi juz'un fihi dhikru man lam yakun indahu illa hadisun wahid wa man lam yuhaddis an shaykhihi illa bi hadisin wahid. Wannan littafi marubucinsa a shekul imam al-hafiz abi muhammad al-hassan ibn muhammad ibn hassan ibn ali al-khallal tun shekara 439 bar duniya. Wannan malamai sun riga sun yi shimfiɗa akan wannan kuma sun san cewa ba dole bane sai sahabi ayi ruwaya da yawan hadisai a wajensa sannan zai zama sahabi ba. Wannan ba ita ce ka'idar malaman hadisi ba, kai ka kirkiri wannan ka'ida din. Sannan ka duba littafin kitabu tahqiqul rutba liman thabata lahu sharifu suhba na Khalil ibn Kikaldi al-Ala'i tun shekara 771 bar duniya. Wanda abin da nake so ka fahimta, malamai da yawa sai riga da sun rubuta waɗanda suke da suhba kuma aka san hadisan su ɗaiɗai ne baya da hadisai da yawa. Malamai sun riga da sun gama da wannan. Ba yanzu zaka zo ka rubuta ka'ida cewa ai sahabi sai wanda ya kasance an yi ruwayar hadisi sama ɗaya a wajensa. Wannan ka'ida kwata-kwata babu ita a cikin ilimin hadisi, kai ka kirkire ta. To in jama'a sun fahimci wannan cewa ba ka'ida bane ya zama sahabi sai yana da hadisi samar daya, wannan ka'ida babu ta, domin da akwai ta da malaman ba su yi rubutun ba. Abdul Jabbar shi kirkire wannan ka'ida da kansa. Bayan mun yi bayani yanzu akan wannan rushewar wannan ka'ida ta Abdul Jabbar cewa ba za a karbi hadisin Malik bin Sa'sa ba saboda hadisi ɗaya gare shi, to wannan kwata-kwata ba ka'ida ba ce. Kai ka kirkiri kayarka, babu wani ma'aboci ilimi sama da shekara 1000 da ya san wannan magana taka. To shi wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu an, Malik ibn Sa'sa, ana gane sahabi yanzu idan aka yi ruwayarsa a cikin littattafan da suke bayanin waye sahabi.
hanya ta biyar da ban faɗa ba a can ita ce hanyar a faɗe ka a cikin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma a cikin littafan da suke bayani akan su waye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. al-isaba fi tamyiz sahaba na Hafiz ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala da ya zo ya fitar da tarjamar wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu wanda ya ce wannan mutumin ba sahabi ba ne in ba kwanan nan ba da Abdul-Jabbar ya sato wata magana ta wani mulhidi zindiki wanda zan nuna muku wannan magana ma da Abdul-Jabbar ya faɗa a ina ya ɗauko ta. Ya ɗauko ta ne wajen wani zindiki wanda ake ce Samih Askar, wani mutumin da ya ce babu addini, ya ruguzuguzu da musulunci, yana ma turawa da yahudawa aiki, shi ne ya kirkiri wannan magana. Kafin shi babu wani malami da ya faɗe ta, ita kuma Abdul-Jabbar ya kwaso ya zo yana karanta mana da Hausa. Zan nuna muku wannan maganar insha Allah ta'ala. To Malik ibn Sa'sa a cikin littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar da ya bayani akan tarjama wannan sahabi, ga abin da ya faɗi akan wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa tarjama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake cikin littafin na sahabi ne. Yace Malik ibn Sa'sa tarjama ta 7655 yace Malik bin Sa'sa bin Wahab bin Adi bin Malik bin Ghanam bin Adi bin Amir bin Adi bin Najjar al-Ansari. sai ce nasabahu ibn Sa'ad wa qila innahu min bani Madhin bin Najjar. Mutumin da kace babu shi kirkirarsa aka yi, ya za a same shi a cikin littafin wanda aka rubuta tarjama su a matsayin sahabbai? Sannan ka ce babu wannan, to ka koma cikin tarihin wancan kakan nashi da aka faɗa, ai sananne ne, to ka ɗauko tarjamar kakan ka ce babu wannan mutumin a cikin 'ya'yansa. Domin yanzu kai muke nema da hujja, ba mu kai kake nema da hujja, mu mun nuna maka akwai shi, ga tarjamarsa, ga kakansa har zuwa kakansa na 6 ga shi. Kai kuma ka ɗauko kaka na 6 da na faɗa yanzu a nan, ka ce babu wannan Malik bin Sa'sa ɗin a cikin zuri'arsa. Idan ka isa malami ne kai mai kwana bahasi, ba mai sato karatun barayi ma'abota barna addini ba, sa karkaru irin su Samih Askar, to ka fito ka gaya min cewa wannan Malik bin Sa'sa baya daga cikin jikokin Wahab ibn Adi ibn Malik ibn Ghanam bin Adi bin Amir bin Adi bin Najjar al-Ansari. Ka fito ka gaya mana babu shi. Domin wannan hanya ce da aka tabbatar da cewa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. sai ce haddasa Anas bin Malik anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam bi qissat al-Isra wa huwa fi sahihayn min tariq Qatada bin Anas wa qala al-Baghawi sakan al-Madina wa rawa an nabi sallallahu alaihi wasallam hadithain wa akhraja hadithahu fi al-Isra min tariq Sa'id bin Qatada anna Anas bin Malik حدثهم أن مالك بن سعسع وكان من قول فساق الحديث بطوله. سيتش وذكر الخطيب في المبهمات أنه هو الذي قال له النبي صلى الله عليه وسلم أكل تمر خيبر هكذا. mutumin da kace baya da wani hadisi, to ga wani hadisin nasa ya ƙara fitowa. Kace in an yi sa kama wani hadisin da wanda ba Anas ya kawo shi ba, to ga hadisin sa wanda ba Anas bane ya kawo shi. Dan me za ka yi ƙarya? Dan ka burge waɗannan mutanen banzan da suka saka kwangila. Dan me za ka yi ƙarya? Gashi jama'a suna gani. To dan haka ɗan uwa musulmi mu je mu gani wannan mutumin da Abdul-Jabbar yake cewa babu shi. Don Allah ku biyo ku gani. Ku biyo mu ga wannan mutumin da Abdul-Jabbar yake cewa hadisi ɗaya ya rawaita. Mu ko mu gani wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi hadisi ɗaya gare shi. Gashi a cikin littafin Asma'us Sahabatu Ruwat wa mali kulli wahid min al-adad. أسماء صحابة الرواة وما لكل واحد من العدد ابن حزم الأندلسي تنشكات اللي هدو ده 50 ده بكو يبا الدنيا يو كيمان شكرا اللي ترى ده كسان 40 ده وناب ده متوسع ده 40 ده هدو يو Abdul-Jabbar يازو ينا كريتا أبن ده سما ده شكرا اللي ترى ما لم يسنزونا سنجي بياني وانا التابع ينا بياني أكان أردن حديثا كوانا صحابيني نمان زن الله صلى الله عليه وسلم تو أتكين انبيار ما صادي سيبيار sai ce ashabul khamsa radiyallahu anhu wanda suka rawaito hadisi biyar yana zuwa tarjama ta 282 sai ce Malik bin Sa'sa. Gashi hadisai biyar ya rawaito kana cewa hadisi daya. Waccan ka'ida da ka sa ba malamin da ya sa ta, kuma wannan ƙarya kai domin ga hadisansa ba ɗaya bane.
kuma wa ya gaya maka cewa masu hadisi ɗaya ba za ka karɓi hadisan su ba? Ai ga littattafai da yawa na ta nuna maka, ga wasu al-mafarid an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan sabon abu bane wannan Abdul Jabbar, sama da shekara 1100 da wani abu aka rubuta littafin na al-Musili, yace al-mafarid an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka rawaito hadisai masu ɗaiɗai. To wannan ka'idar babu ta, ka kirkiri ka'ida ne domin ka soke wannan sahabi Malik bin Sa'sa, ka ce saboda ya rawaito hadisin Isra'i da Miraji ka ce babu shi, to kuma ƙarya kake, hadisai 5 gare shi, ga su mun karanta maka yanzu a cikin asma'u sahabatul ruwat. Da haka wannan maganar banza ce, ba gaskiya bace. Sannan ga littafin al-ahad wal mathani, al-ahad wal mathani na Ibn Abi Asim. Ibn Abi Asim ya kawo waɗanda suke masu hadisai ɗaiɗai da masu biyu a wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin na maka cewa ba sabon abu bane, ba sharɗi bane sai an samu hadisi da yawa sannan zaka zama sahabi, ba sharɗi bane. Gashi dai malaman sun tattara sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke da hadisai ɗaiɗai biyu a cikin su. A nan masu hadisai ɗaiɗai suna nan birjik wanda suke da hadisai ɗaiɗai. Daga cikin ma masu ɗaiɗai akwai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su ga bayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi ashabul wahid wanda suke da hadisi ɗaiɗai. Daga cikin su akwai Mihran maula rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Safina wanda ka san shi tunda kayi magana kansa kwanakin baya. Safina hadisi ɗaya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga irin su Sa'iba maula rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sa'iba ka san shi, shi ma hadisi ɗaya gare shi, kuma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, maulan manzon Allah ne. Ashe ba sharadi bane ya zama cewa sai kana da hadisi da yawa zaka zama sahabi, wannan sharadin kai ka kawo shi. Irin su Musayyib, baban Sa'id bin Musayyib, mahaifinsa Musayyib sahabi ne, tare da cewa hadisi ba wanda yake ruwaya wajensa kuma sai ɗansa, kuma malamai sun kawo shi a matsayin sahabi, ba wanda ya kore shi a matsayin sahabi. Don haka wannan ka'idar ba ka'ida bace ta ilimi, kai ka gina ta da kanka. Ga irin su Imam Nasa'i rahimahullahu ta'ala a cikin mawsu'atul rasail da aka kawo, aka haɗa da rasail ɗinsa da kuma rasail na al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, tasmiyata man lam yarwi anhu ghayru rajulin wahidin li Imam Nasa'i, wanda wannan ba sabon abu bane a wajen malamai, sun san cewa duk wanda ya ruwayar hadisi na sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an san adadin hadisansa, wanda kuma ya ruwaya wajen sahabi mutum ɗaya ne ba illa bace, domin su Imam Nasa'i sama da shekara 1000 suka bar duniya su ma. Amma yanzu kai ka kirkire wata ka'ida sabuwa wanda kuma malamai ba su sallama maka ba. To Abdul Jabbar ya ce wannan sahabi babu shi kaza kaza da sauran bayanai da yayi. Gashi Abdul Jabbar ka duba cikin littafin at-tawdih na al-Imam Sirajuddin ibn Mulaqqin tun shekara 804 ya bar duniya, ya kawo Malik ibn Sa'sa. Malik ibn Sa'sa yana zuwa sai ce ga 'yan uwansa da ɗansa da jikansa da kuma 'ya'yan 'yan uwansa wanda suka roci hadisai. Gashi a cikin shafi na 59 ya ce gashi wancan hadisi da na kawo maka na kullu tamrin ai ba ta hanyar Anas kuma ya zo ba shi ma, kaga kenan magana ka ƙarya ce. Sami Askar ya kifa kai ma ka kifa, wanda ka sato magana sai ya kifa kai ma ka kifa. Gashi yake cewa hadu ma wanda suke da wannan sunan sai ce ibnihi Zafar bin Sa'sa bin Malik rawa lahu wa li abihi Abu Dawud wa huma thiqatani. Abu Dawud da ya fita da hadisan su da dan da uban da jika da kaka. Sannan kuma dan uwansa Qais bin Sa'sa ibn Wahab, dan uwansa ne wanda suke uba ɗaya da shi, ya halarci yakin Badar, kuma mutumin Madina ne kuma Najjari. Wanda ba da yan uwa wanda yake da yan uwa zaka ce babu shi. Ga kuma Qais bin Abi Sa'sa wa Amr bin Zaid al-Khazraji al-Madini al-Aqabi al-Badri Amir as-Saqa yawm Badr wa huwa Qais bin Sa'sa. Dan me zaka kore wannan sahabi domin ka ƙaryata kissar Isra'i da Mi'raji? To idan ka ƙaryata kissar Isra'i da Mi'raji Abdul Jabbar kace tatsuniya ce kamar yadda Malik bin Sa'sa yake tatsuniya, da haka ita ma wannan kissa ita ma tatsuniya ce, to bari ka ji ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala kai su kutum da guda Allah ya sauka da suratul Isra'i. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan tafiyar da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta Isra'i, ya zaka yi da wannan sura? Ya zaka yi da kuma suratul Najm da Allah ta'ala ke cewa wan najmi idha hawa
ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى كي قال آيوي ما عبد الجبار برجك da Allah ta'ala yi magana kan Isra'i da Miraji dan kana so ka zagi sahabi sai ka karita to in ka ce shiriri ta ne da tatsuniya yayi ai ga mahaifinka a Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya littafi mai suna Alfiyatus Sira na babanka ne gashi Malam Kabara shi ya rubuta littafin nan shi da kansa da zuwa shafi ne 33 sai da ya bayani akan Isra'i da Miraji da kace mai tatsuniya kuma ka gaya mana ba wanda kai karatu a wajensa sai babanka to babanka shi ma tatsuniya karantar kenan to ga abin da babanka yake cewa shafi 33 a cikin littafin sa Alfiyatus Sira yake cewa al-isra'u bihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam gashi wa inda thintaini tali 50 usri bil mukhtari wal amina lil masjid al-aqsa min al-harami فيا له ثمة من إمامي وبعد ذا عرج للطباق يقظة طه على البراق في يوم 2 ل7 بعدها 20 يوما طاب بعدها من رجب الفرد وأما في المنام فقد سرى جل لعزة المقام سيتمي وفرض عليه 5 صلوات قيل كما هي الآن وعد الركعات بابا كما قابل دي فدي أني إسرائي دم إراجي دم أنزان الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تيا ذاك كريت أبند الله تعالى ya faɗa cikin alƙur'ani saboda kana so ka ci mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci mutuncin Anas ka ci mutuncin Malik bin Sa'sa to jama'a ku biyo ne yanzu in nuna muku inda Abdul Jabbar ya sato wannan maganar dan ku gane barawan ilimi ne yana ƙaryar bahasi yake amma ga inda ya saci maganar nan gashi nan ga wanda ya saci magana a wajensa Samih Askar tun 2014 ya rubuta wannan magana din dan ya kirkiri ƙarya kuma wannan mutumin zan samu hotonsa ku kalle shi babu gemu gaba ɗaya aske gemu mutane ne waɗanda suke cewa babu Allah babu addini su suka dinga kutse suna rubutu akan irin waɗannan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don su rusa Isra'i da Miraji Allah ya bayyana falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Isra'i da Miraji su kuma suna jin haushi kafirai ne wanda ba su imani da manzan Allah ba suka kore Isra'i da Miraji don haka shi kuma Abdul Jabbar ya ɗauko dakon yaɗa wannan mummunar aƙidar ga dai wanda ya magana kwamo da kwamo abinda Abdul Jabbar ya faɗi kun ga inda magana take nan ya zo yana muna ƙarya cewa bahasi yayi ya gano wannan abun to ka ce a sace bakinka yanzu gashi mun sace bakinka mun ƙaryata ka mun faɗi abin da kace babu shi kuma mun kawo inda ka saci maganar muna jira ran Lahadi gobe Lahadi ka je ka ƙaryata wannan maganar idan ka ƙaryata ni kuma zan zo maka da hanyoyi da wannan hadisi ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya 17 daga cikin sahabi da ta sayyidina Ali radiyallahu an wanda ka shirya ma wannan in ka haihu ka tanka ma wannan magana yanzu ni kuma zan daya maka awa 2 akan ta insha Allah ta'ala Allah shirye da mu gabaki daya Allah sanya gaskiya ta zama ita ce kullum muke nema mu bi Allah ya nuna mana ita mu ya ba mu ikon binta ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh